Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar inda muka faɗa muku a burinmu na gona ta, wa'innan su ne iri wanda ba hybrid ba, wanda za mu fara yafawa a cikin watan nan in mun gama gyara wurin gona. Sannan kuma akwai hybrid su ma da za mu nuna muku insha Allahu, wanda za mu ɗauko su daga EBU mu shuka. Wannan da kuke gani irin shambo ne, wannan tumatir ne, wannan latas ne, wannan kankana ce, wannan albasa ce, mun yi leveling ɗinsu, wanda aka za mu dinga packaging ɗinsu in Allah da muna siyar muku. Wannan kuɓewa ce, wannan yalo, wannan kalkashi ne, wannan gauta mai ɗaci, wannan lansir ne, wannan tarugu ne, wannan zoɓo ne, baƙin zoɓo, wannan alayyahu ne. Kun ga sunan iri-iri, insha Allahu su ne za mu yafa, kuma process da inda ba mu shuka su, da yanda za mu yafa su, da yanda za mu raine su, wannan na gidan namu insha Allahu duka za ku ga inda za su kasance in Allah ya yarda. Ku kasance da shirin gona ta a koda yaushe don jin abubuwa kala-kala insha Allahu, step by step yanda za mu zo mu shuka, yanda za mu gyara irinmu na gargajiya, yanda za mu gyara takinmu na gargajiya, ko wani tsari yanda za mu ma kashin shanu za mu nuna muku a inganta shi domin ya bada abu mai kyau, hatta taki na kashin kaji. Domin abin da ya kamata ku sani shine, shi taki organic yakan riƙe ƙasa na tsawon shekaru, na kaji sai ya kai shekara 3, amma taki na bature bai wuce sati 2 sati 3 sai ka ƙarasa wani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ɓangare na biyu mun shirya tsaf da abubuwa material kala-kala, gwari-gwari da Hausa, yanda za mu koyar da ku yanda za ku yi noman abubuwa a cikin yaren Hausa insha Allahu, tun daga sharan gona, shukan tumatir, kula da wasu abubuwa, ga sunan material kala-kala wanda za mu sa su da Hausa ta hanyar da za a sauƙaƙa kowa ya fahimta. Wannan guide ne na noman kuɓewa na East West State, ga na noman albasa, ga yanda ake rainon iri, ga maganar micronutrient za mu yi magana a kansu, ga maganar mulching lullube ƙasa don kan ciyawa ta fito, yanda ake noman barkono, yanda ake noman cucumber, yanda ake treating da maganin ƙwari ake tafiya da shi, habanero, maganin kashe ƙwari da yanda za a kashe su, irin su kabeji, irin su watermelon, kankana da barkono, da abubuwa kala-kala da muka tanadar muku a lokacin da za mu fara training a fannin abin da ya shafi shuke-shuke kenan. Sannan haka a ɓangaren abin da ya shafi kiwon kaji, poultry kenan, da kuma abin da ya shafi kiwon kifi, shi ma mun yi tanadi sosai, kuma za mu dinga gayyatan manya-manyan masana daga sassan wannan ƙasa insha Allahu su dinga zuwa domin ba da gudunmawarsu lokaci bayan lokaci. Duk wanda ke garin Kaduna ya san gidan musabaka. Nan azujuwa ne wanda za mu dinga amfani da su a lecture. Akwai hall ƙarami wanda in Allah yarda da shi za mu yi amfani wurin yin programs ɗinmu ɗaya bayan ɗaya. Yawwa, kowa ya lura da kyau. Mun shirya, kawai lokaci na yi insha Allahu za mu sanar da ku. Akwai wurin da za ku yi fakin motocinku, wanda ma suka zo daga wani gari, in mun shirya babban samina akwai wuraren kwana da za su iya kwana a cikin wurin nan da bayi da komai in Allah ya yarda, musamman masu so su zo daga nesa.